ga 2 months wanda ba ko tuni kula man da kanki kin ji kuma duk wani abu da ke gaze ba ta miki rai ko kuma zai jagwalgwala miki rayuwa za ki iya kira na ki sanar da ni akwai kanwana za ta zo ta ringa taya ki aiki saboda kin ga kina da juna biyu kina da ciki dan wata biyu ba na so ki ringa aikin wahala sosai kin ga akwai matsala ko ba ka ba kin san ina so ina baki kulawa yanda ya kamata saboda a duniyar nan ba ni da fiye da ke ina son ki sweetheart ni wallahi ba na so ga dai ya za a yi ne kin san yanayin aikin namu ba zama ake yi ba ta kama alƙawarin zaka ringa kulawa da kanka insha Allah zan kula da kaina kuma in Allah ya duya in da ya mace ne za ta wuce to kaina yana kasa da dan kalle ta kai wani addu'a to Allah ubangiji ya sa maka muni a idan mata ya kuma amin kafe idan wa'anda za su danka su ce suna son ka amin sweetheart to kula min da kanka dole na wallahi ina yin kikin ji sweetheart bari in tafi tun ga lokaci yana wuce amma ga suna jira na ka tsaya to sai na raka ka ko ba ce mu je ragon da ake sa shi amai yau sai ya fi ka tsoruwa wallahi tun da baka da hankali dan Allah ka hakuri wallahi ban dauka ba me bace akwai wata addana nan da na ajiya da laki wata nace idan kin ga mutun ya shigo an samu matsala dan da dama jiya na bayar an wasa min ita baby bar wallahi dan Allah ka ma tattawa dan jima Allah ka dama irin kun Allah ɗan iskan yaran nan dan kun warku da kuje wallahi ban san mata soja bane wallahi ban san mata soja wallahi ban san mata soja dan Allah ki ba ta hakuri dan Allah wallahi sai na ci dan Allah ka hakuri dan uba ba ki na shigo na shigo nan lawa samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye na masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna J-Boy Entertainment.